kin yi nasara. Na rantse da Allah kin yi nasara. Kano, Katsina, Jigawa, Kaduna, wallahi tallahi babu macen da ta kai ki farin jini. Wai kai da Allah malam wane ne? Ka zo ka tsaya sai zuba kake. Ai saboda farin jininki, saboda kin kai kin tsika mace. Shi yasa zan fiddo wayata yanzu nan ki samun lambar ki. Ba ka da hankali ne? Ka san ko ni wace ce? Za ka kalle ni ka ce in baka namba na? Ban san ko ke wace ce ba. Amma farin jininki ne fa ya jawo miki ki samun lambar nan. Okay to ka in sa maka. Okay. Baki samun namba ba, kika mare ni. Akwai abin da za ka yi ne? Kano, Katsina, Jigawa, Kaduna, babu wadda ta kai ki bakin jini. Aikin banza baki da kosisi.